mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa za mu sanar da ku daga ranar ɗora a koda yaushe. Mun gode. Wallahi Allah. Gaskiya dole ne mu je mu an so kuɗaɗen aikin da muka mai. Yau ga. Bullet. Yau ga. Wannan bayaran iri shedan bane. Ba su ne. Ku je ku kamo min su sauri da Allah. Sauri mana. Yau ga liddan. Kai ina ogogin ka suke. Kira nake ma fa. Ana tambayar ka. Asana. Ba ka ba inda suke ba? Dan ci uwar ka ba magana nake ma ba. Asana. Ba magana ake maka ba. Ya za ka ce baka san inda suke ba tare wuce ba. An kashe min yara na guda 5. Ta kanka zan fara kafin je kan sauran. Loki. Wait. Ba aikin ka bane ba. Bullet. Farmai. Kuje kullar da shi wannan ya tashi daga aiki. Maza. Ya aka yi ne za ka faru wannan gurin sun kashe shi. Wai. Wallahi mai gida ya tafi. Ba suka kashe. Sun kashe shi. Wai. Duna mana. Oga. Da wannan ya suke mana wargi haka ne oga. To wai kai da sha. Ba. Oga ko a je mu ma mu je mu rafu. Sila. Quality. Come on. Tayi mu je. Oga. Haka za a yi.